Jama'a albishirinku. Da farko dai bari fara da sallama irin ta addinin musulunci. Jama'a assalamu alaikum. So kuna da labarin cewa ranar 25 ga watan Oktoba da muke ciki na 2025 za a gabatar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan roke ganin shi wannan shine Malam Kabir Hafiz Kona, wanda aka fi sani da Dan Bature, watan Malam Dan Bature kenan. So wannan bawan Allah roke ganin shi masoyin manzon Allah ne, cikakke na bugawa a jarida. So duk shekara yana gabatar da maulidi, ana gayyatar manyan malamai daga kasashen daban-daban zuwa Morocco, zuwa Mali, zuwa Algeria, kai kasashe daban-daban, banda kuma malamanmu na cikin gida Najeriya kamar irin su Sheikh Ibrahim Bakari. Kai malaman ba zan iya lissafo su ba, in ka duba a cikin nan wadan ga sunayen malaman nan da yawa, ba na son bidiyon yi yawa. So a gaskiya ba abin da zamu ce wa Allah sai dai mu ce Allah mun gode ma irin yadda mutane suke fitowa da kuɗaɗensu da dukiyoyinsu da lafiyarsu ake wanzan Allah hidima. A sakamakon wasu a gefe kuma suna nan in suka da an ce za a yi bidala, to a wannan lokacin kuɗaɗensu yake aiki. So wannan bayan Allah da kuke ganin shi Malam Dan Bature, billahi lazi masoyin manzan Allah ne. Duk inda ka da an ce za a yi hidima wa Annabi Muhammadu, to wannan bawan Allah yana wajen. Dan haka wannan me dan ce ne, wannan wani sign ne da ya kamata kai ma idan ka taso ka samu kuɗaɗe, to kai ma ka bi irin sawun irin wannan bayan Allah. Domin idan ka zuba naira 5 ɗinka a cikin hidima wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah zai linka maka linkin balinkin. So a ƙarshe na san mutane da yawa za su ce a ina ne za a yi shi wannan taron za a yi shi a cikin garin Zaria, watan limancin Kona. Za a fara wannan taron maulidin karfe 2 na rana zuwa illa ma sha Allah. Zuwa mene? Zuwa illa ma sha Allah. Dan haka ana gayyatan kowa da kowa. Kamar da riga muku akwai sha'irai, manyan sha'irai za su halarci wannan taro da za a yi na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ma su zo su bada nasu gudunmawa. So kai naka gudunmawa da zaka shine kai ma naka gudunmawa da zaka bada, ka zo kai ma ka saurari bayanai akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayanai akan ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayanai akan kakannin manzon Allah da kuma iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kashe mu a cikin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku mun share din wannan bidiyon. A ƙarshe kuma ina so in jinjina wa Auta Idris, Oga Auta Idris. Allah subhanahu wataala kai ma ya dafa maka, domin irin wannan kauna da kake nuna wa Malam Bature, wallahi sai dai Allah kawai biya ka, domin ba komai bane yasa haka illa mene, illa riƙon amana da kuma gaskiya da kake nuna al'amuranka. Wallahi shi ya kawo ka wannan matsayin. Allah subhanahu wataala ya bakka da mai gidanmu kuma malaminmu, watan Dan Bature. Chizo wan Germany ina yin ku, sannan Dan Lagos kai nawa ne, kai ba sai na ce ma komai ba, kawai kai dai sai dai ma iyayenka adda. Allah ubangiji subhanahu wataala ya jikan iyaye in ba sa nan, wanda suke nan kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Da Allah jama'a ku min share din wannan bidiyon, domin mutane da dama su san cewa fa maulidin da ake duk shekara to lokaci yayi fa. Kar ku manta ranar 25 ga watan nan da muke ciki na Oktoba din nan, yau muna 3 ga wata ko? To kun ga sauran kwana nawa? Sauran kwana 22. Sauran kwana na? Sauran kwana 22. Ranar 25 ga watan Oktoba 2025 za a yi wannan taron maulidin a cikin garin Zazzau, limanci Kona. Dan haka kowa sai ya shirya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya. Wa'inda suka zuba dukiyarsu da lafiyarsu, Allah maida musu linkin ba linkin. Jama'a sai an jima. Naku Haruna Chizo, One Germany. Wannan gaskiya ne, maza ba